Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Malliman, na fa gani fa. To kai uban wa ga makan ana sallah ana magana. Malliman magana ne fa ta kuɗi fa. To magana ta kuɗi a cikin sallah ake yi? To bari a bari ya idan an idan sai a raba. Sallan? To zaka ci ubanka. Style is the answer to everything. A fresh way. Kai, abokina, wani abu fa ya ɗaure min kai fa. To me ba wannan abin da dole maka kai fa? Yanzu ana sallah ana magana ne, ko da ma na yi. Bayan tambaya abokina, kai abokina na gwanna ba ana sallah ana magana. Kai, ni fa ba ma wannan maganan ba fa. Kuɗin da malliman ya tsinta. Kai, ni fa bana yadda ba sai na bi shi gida, wallahi sai na raba. Na bi shi? Zai bi shi ma da kuɗi. To ni ai ba taɓa ganin wannan abun